barkanmu da wannan ƙarshe. A yau insha Allah za mu nuna yadda ɗalibi zai duba ya ga cewar ma'ana an mai uploading na wani result ɗin shi a portal ko kuwa. Da yawa ɗalibai sukan bayar a musu uploading, musamman waɗanda ba a kan suke ba CBT center a musu a gabansu ba, sai ya zama ba a yi ba, ko kuma ya zama bayan an yi uploading ɗin ya sauka. Amma zan nuna mana yadda za mu duba mu gani result ɗinmu da muka uploading yana nan to kuma ya sauka ɗin. Da farko za mu shiga browser ɗinmu, musamman ta Chrome ko sauran browser da muke amfani da su irin su Firefox da makamantansu. Sai mu zo wannan gurin na nema wato search, sai mu rubuta e-facility kamar yadda kuke gani .jamb .gov.ng. Idan muka rubuta sai mu danna alamar nema, ga shi nan mun login ba. Daga nan zai kawo wannan shafin. Wannan shafin shine shafin da mutum zai shiga abin da ake cewa JAMB portal ɗinsa, wanda a nan ne zai sa email da password ɗinsa domin shiga. Akwai duk ɗalibin da ya rijista ana mai linkin na email, in ba a mai ba kuma zai je CBT center mai kusa da shi ya bada 200 a mai linkin, za su tura mai profile password ta ciki. Sai ɗalibi ya taɓa gurin email ɗinsa sai ya saka, ya taɓa gurin password ya sa, misali ni zan sa nawa haka. Bayan na sa zan yi login, na danna login gashi nan ya buɗe. Daga nan zai kawo ka shafin ka, gashi nan welcome back Panda Miftahu Ahmad. Daga nan sai mi ƙasa mu je mu wurin da za mu duba mu gani ko an mana wannan uploading. Za mu zo wuri na ƙarshe inda aka rubuta check admission status sunan shi, to daga nan sai mu taɓa. Bayan mun danna check admission status zai kawo wannan shafin. So ba nan ba sai mu taɓa waɗannan ɗugunguna ukun da muke gani a saman browser ɗinmu gasu nan. Muka danna su akwai abin da ake cewa desktop site, wanda kusa wayar mu za ta koma kamar ta kwamfuta, sai mu danna shi. Muka danna wannan kun ga shafin yadda ya koma, to daga nan sai mu zo mu danna access my caps. Gashi na access my caps koren nan kuna ganin sa. To amma kafin sannan akwai wannan wurin na sama wanda za ku ga yana kan JAMB ɗin shekarar 2024 idan a shekarar ɗalibi ya yi jarabawarsa. In kuma ba ta shekarar ba ne, ɗalibi zai iya danna nan wurin sai ya duba ya gani JAMB ɗin wace shekara ce yake so ya duba. Misali a ce 2021. Bayan ɗalibi ya taɓa wannan gurin to sai ya danna wannan access my caps da aka rubuta. Kuna ganin access my caps sai a danna. Bayan an danna access my caps, to bayan ya kawo mu nan gurin gashi na wanda muke gani a ciki akwai my profile, akwai my choice of institutions, akwai my O-level ba muna gani, to sai mu danna my O-level. To bayan mun danna kun ga sakamakon ya bude, ga registration number mu, ga wannan ga subject din da muka yi, ga grade din da muka samu duka, ga nan shekarar, ga nau'in jarabawa mu duka ya fito. Hakan shi ke nuna cewa O-level din mu ya yi uploading lafiya kalau. Idan muka ga anan gun ya rubuta bai yi uploading ba, to hakan yana nufin O-level din mu bai uploading ba, don haka sai mun koma CBT center an sake mana. Ina fatan wannan bayani zai amfani ɗalibai. Mun gode sosai.